Ya Allah, da babu ni, babu labarina, ba a san ni ba, ban san wani ba. Ka samar da ni ta cikin nagartattun iyaye, ka rufa mini asirina ta yadda a yanzu bana maula kuma bana sata, kuma ka bani karfin da zan tashi na nemi na kaina. Ka fifita ni da yawa akan wasu daga cikin halittunka. Ya Allah, yadda kai min wannan gata a nan duniya, da kai min gatan samun aljannanka a gobe kiyama, ni da mahaifana, 'yan uwana da kuma abokaina da kuma dukkan musulmin duniya, albarkacin wannan wata mai albarka. A ƙarshe ina yi wa dukkanin wani ilahirin musulmin duniya barka da shan ruwa, da fatan kowa zai sha ruwa lafiya. Na gode.